Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Usman wa Musa kamar da ku sani. A darasin mu na insha Allah zan kawo mana sabuwar hanyar da zaka samu kuɗi ta hanyar wannan famfe app din, wanda zaka yi withdraw din 500 a 1000 2000 yawa ta hanyar wannan app din. Kafin mu shiga bidiyon mu kai tsaye ga sabbin shigowa wannan channel namu, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Bari mu tafi bidiyon mu kai tsaye. Yawa, sannan kuma zan ajiye muku shi link din wannan abun a description, wanda idan ka danna shi zai kawo ka cikin browser naka kamar haka. Yana kawo ka browser kamar haka, sai ka zo wajen inda aka saka wajen phone number naka, ma'ana wajen phone number na kawai sai ka zo ka danna ka sa phone number naka. Bari mu yi fasting din phone number namu kamar haka, sai mu wuce ku gani. Yawa, muna sa phone number namu kamar haka, sai ka zo ka danna inda aka sa help abin zem earning din nan, sai ka danna shi. Kawai kana danna shi gashi nan an faɗa maka number da yayi wannan abu. Yawa, directly gashi nan idan kai register za su baka naira 100, amma 100 ta kati ce wanda za su turo wa layinka na abin da kai register kenan. Idan layin da kai register da shi za su turo maka wannan naira 100. Yawa, gashi nan. Sannan kuma ga yanayin withdraw din da mutane suke ta yi a sama. Kawai sai ka zo ka danna wannan clicking din nan, claiming din nan, kawai sai ka zo ka danna shi. Kada danna shi kawai zai kai ka Play Store, zai iya kai ka Play Store na cikin shi wannan na application din nan, ko kuma idan kana da application din a wayarka ka riga ka turo, zai kai ka cikin application din. Kuma idan aka yi a waya sau ɗaya ake yi kawai. Yawa, yanzu haka kaga ya kama cikin fuskar application din kamar haka. Ya kawo mu cikin fuskar application din kamar haka, yana kawo mu cikin fuskar gashi. Kawai sai mu zo, yawa, sai mu zo gefen hannunka na dama inda aka sa sign up, sai ka danna shi. Kana danna shi gashi nan ya shigo da mu inda za mu zo mu yi register na cikin wannan application din. Yawa, idan male ne kai gashi nan inda zaka danna ma ya danne da kansa, idan female ne ga inda zaki danna. Yawa, sai a sa suna, sai a sa sunan baba, kawai sai a zo a sa phone number. Ana sa phone number date of birth kenan, sai phone number, ga phone number nan. Ana sa phone number, za ku ga inda aka sa get code, kawai sai ku danna, za a turo code ko guda 4 ko guda 6. Kawai ana turo wannan code din, sai ku zo ku danna sign up kenan. Bari mu wuce gashi nan inda za ku danna sign up nan gurin kenan, inda za ku ga ya turu. To a lokacin ya turu, idan ya turu kawai sai ku danna sign up kun. Kuna danna sign up, yanzu kun ga mun riga mun yi register. Kawai abin da login za mu je mu yi, bari mu yi login din. Yawa, gashi nan kai kana gamawa zai kaka fuskar application din kamar haka, yana kaka fuskar application din kamar haka. Yawa, wannan duk sakunan zaka cancel su. Kawai sai ka zo, za su turo maka kati kenan. A lokacin za su turo maka kati na naira 100, ko ta layinka, ko ta kuma ko kuma a cikin app din su sama naira 100 gashi inda ne tik din nan. Kawai sai ka je ka wajen buy airtime, sai ka je ka sayi airtime din. Iya airtime za a iya amfani da shi wannan kati ko wannan offer da suka bata naira 100 kafin mutum ya fara referral kenan. To yanzu haka za mu taho. Yawa, za ku ga inda za mu yi tik gashi nan shine referral and earning. Kawai sai ka shiga. Bari mu danna shi. Yawa, muna shigowa fuska kamar haka. To ga wajen referral din da zaka zara 500, 1000, 2000. To haka suka tsara shi abin. Yawa, gashi nan inda za ku ga sun bani 320, nan ga wajen 500 inda zaka zo, ga wajen 1000, ga wajen 2000. To idan ka tashi gashi nan inda idan ka kai 500 zaka danna withdraw, zai koma cikin account ɗinka na famfe. Idan ka kai 1000 ma haka zai kai, zai koma. Idan ka kai 2000 ma haka shi ma zai koma a nan gurin. Sannan kuma za ku ga inda aka sa 6 day. Misali inda aka sa 6 day inda abin yake gashi nan kun gani 6 day. Za ka yi abin zai expire gaba daya, kai kokari kai abin nan referral din mutane, kai yo referral kafin 6 day.
in ba haka ba abin zai expire sai ya da kai farko ya da kai baya. Yawa domin haka abin yana buƙatar ka yi gaggawa ka yi abin da zarar ka danna claiming din. Idan kana buƙatar kuma za ka yi abin din ga inda za ka danna link din. In za ka tura mutane link ɗinka kawai nan za ka zo ka danna, kana danna shi insha Allah link din za ka yi copy ɗinsa. Idan kuma tura ma za ka yi ta WhatsApp, Facebook duk zai shiga kuma ya yi normal. Yawa sannan za mu fito za mu nuna muku inda za ku je ku yi withdraw kenan. Gashi nan inda za ku ga an sa withdraw ko nawa ne idan ya zo cikin account ɗin naka na Pampay za ka iya transfer ɗin shi to bank account. Yanzu bari mu gwada muku transfer ku gani. Mun sa naira 10 nan da muke da ita kawai. Gashi nan kuma bankin mu na Access Bank wanda muka yi adin a ciki, kawai sai dai mu zo mu danna shi. Muna danna shi gashi nan sai mu ƙara tick. Yawa kawai sai mu danna withdraw. Muna danna withdraw zai nuno mana mu sa pin ɗin nan da muka sa a baya. Kawai muna sa pin shi kenan zai yi. Muna sa pin zai turo maka zuwa bankinka wanda kake amfani da shi. Don haka wannan abu yake kasance da wannan channel mai albarka domin kawo muku sabbin tutorial. Mun gode, mu haɗu a tutorial na gaba.